Kai, dawo. Ba na shi maka ka sa kayan ka fita da shi ba? Ai me, za ka je wurin yarinyar nan kuma ko? Za ka je wurin ta, Allah ya saka barin ji labari wai ka je wurin yarinyar, za ka ga min da zai maka. Idan ka tsaya ka ta. Ina ga ya. Kai, dawo. Ka ji abin da na gaya maka. In dai baka son musiba a gidan. Ka je inda za ka je direct ka dawo gida, amma in na fita in na gan ko kuma na ji cewa an ganka da wata ka san gidan gaba wani kwanan ka bane. Sara kan gaba na yi wasu dacin da ni da ya rabaiwa. Me? Yawa ba lafiya? Wani asibiti? To ga nan zuwa yanzu ga gani na zuwa. Ina wanga yi shi gani. Tabbaci zan kara walwala, kin kau da firgici, sunan ki adala, zuciya ki haskaka, tamkar ya fitila, samun kamar ki na dace. Abba sweetie, kwana biyu ina ta kiran ki, kin hoton halin kiran ki, kin ki daga waya ne, kuma kin san cewa in ban ji murya ke ba, akwai matsala. Ki duba kan rashin jin murya ki ina da rani. Na sai magana ai dole ya dace ni ma kullun ya takura min cewa dole sai ya san ciwo ko kusa kullun maganar ke bai da wata magana in ba ta ki ni kullun ya ishe ma da magana ke ce amma ba saboda ba na son ɗauka kiran ka kuma saboda wani abu kawai dai ka san halin matarka ka riga ka san halin matarka masifa da gudu abin da ya sa kuma ba na so sannan kai kana jin tsoron matarka. Wai faɗa miki na tsoronta, abba sweetie yake cewa ina tsoronta, ni ba fa tsoronta nake ji fa, yanzu sa ni tsoronta. Ni fa kanki fa ni ko kawai dai kin gane ba wai ko dama kawai dai ina da so. Na gaskata ka ban tantama a so ne fa har da kai nawa mai daraja cikar rakewa. Ta yaya za ka ce min gaskiya ka ba mamaki ne? Mamakin me na baki dai? Ka ce ma baka jin tsoron matarka kuma yanzu na ga yadda ka yi. No ba wai tsoronta nake ji ba kin gane kawai dai irin kada a dan samu dan matsalar nan ne kawai kin abokina sai a shi ne abin da nake gaya maka nace ka bi a hankali tun ba yau kake cin harko ka nace kada mu yanzu ka ga irin abin da ake gaba ɗaya mata ne ya bala'i ce kuma ka san da mata zaka take yanzu kana gani ya za mu yi mutan kare gidan nan oh ni Allah amma ka san abin da za a yi ina da tun da na ga tana dan jin kunya na tana jin nauyi na bari muka je ni zan shiga gaba ni zan san da zan shawo kanta ka gani to amma mu zo kawai ka biyo ni to ka gani mu ƙara zan kai zaka fara shiga gaba sai za mu je tare da kai zaka dan biyo ni da baya ina baya to ni na san da za a gani mu je ni na je na san da zan yi Assalamu alaikum haba hajiya ai ba maganar shiga bane da Allah
Da Allah ma mun zo Shigo ne. cikin gida. Mun zo ne mu bada hakuri ai. Dama kai ne muna. Abu na fiki me Kake koya me ko? Me kawo ganin Da kai da shi kuke zuwa kuna iskanci. ai ki saurare ki. Ya lafiya.